Tofa, a yau ne muka samu wani ɗan garuwa mai basira fasihi sosai yadda ya kamata. Ya haɗa wa kurarsa ta garuwa sola, ya sa mata batiri, ya sa hon, ya saka mata fanka, yana tafiya yana tura ruwa, tana bashi iska kuma yana danna hon saboda al'umma su kauce su bashi hanya. To gaskiya hakan abin ya baya mutane sha'awa sosai, ya ƙayata mutane saboda kamar yadda ake ɗaukar 'yan Najeriya mutane ne marasa basira, to sai kuma Allah ya sa ga wani wanda ake kallonsa kamar ba komai bane ba shi, kuma ya zo ya nuna basirarsa, ya nuna cewa shi Allah ya bashi basira sosai yadda ya kamata. Kamar da yadda kuka ji, to bara mu nuna muku ɗan bidiyonsa da muka ɗan mai. To assalamu alaikum. Ga wani alifa da Allah ka bari. Ga wani mutum nan, wannan Allah ya mai basira ne sosai yadda ya kamata. Ya haɗa wa kurarsa sola da batiri kamar yadda kuka gani dai gashi ina haskawa. Kuna gani da fitila da hon da fanka da komai. Kamar yadda kuka ji a bakina, bari an dan mai takaitaccen bayani, zai dan muku bayani yadda ya kamata. Da Allah kai ka haɗa wannan abu? Waye ya haɗa ma wannan abu? Allah ya gana ba. Ok, da muka injiniya ne? To yanzu saboda me ke baka san Buhari, kuma muna so baka yin Buhari sosai. To amma yanzu wannan haɗin abin, wannan solar da ka haɗa, siyo abubuwan kai ko da mun naka ne kai ka haɗa da su kanka, ko zuwa kai aka haɗa ma? Siyo abubuwan ne na haɗa da kai na. Wannan daga cikin hikimomin da Allah ya bani kaɗan na bara nunawa mutane su gani. Gaskiya ne, to mun gode da hakan sosai. Yanzu wannan kura taka ce ko kuma haya aka baka kake? Wannan kura ta ce ta kashin kaina. Oke, ka siya da kuɗin ka siya kenan. To yanzu wannan me a kanka kuma muke gani ka sa a bayan kanka, menene wannan? Wannan AC ce da shiga rana. Ok, AC ce shiga rana. Kana ofanka kenan Allah a ce ko? Kana tana dan hura maka kanka kana aiki ko? To gaskiya ne. Allah ya taimaka. Kamar dai yadda kuke gani, wannan dai shine mutumin da muke nuna muku cewa ya haɗa wa kurarsa fanka da hon da komai ya hada. To